Gaskiya da farko dai ban samu ƙalubale da gida ba. Mahaifiyata lokacin da ta ji ra'ayi na ƙarfafa mun gwiwa ta neman addu'a a kai. Shi yasa na san duk wannan nasarar yana da nasaba da irin addu'ar da mahaifiyata ta ringa min ƙwarai da gaske. Sannan ƙalubalen da na samu a waje, wani lokaci da ka fara harkar sai ga cewar za ka yi ta zuwa ofis wajen rubuce-rubucen. Kai ba ka da kuɗi za ka je kuma ba za ka samu kuɗi ba. Haka za ka yi ta zuwa, wani lokaci har nakan cewa kai ni ba zan haƙura da zuwa ofis ɗin nan ba ne, kawai in zauna in ta rubutuna a gida. Ni a matsayina na tsoho ne yake dawowa a gida. Yadda tarbiyyar gidan manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa wanda muna kallon. Sunana Aminu maude SAGAGI. An haife ni a unguwar SAGAGI. Na yi ofar na isa special primary school. Na yi makarantar dare na Malam Lawan Islamiyya SAGAGI. Na yi junior secondary school kofar ɗan agundi. Na yi makarantar Islamiyya ɗina Nurin Nabi SAGAGI. Na yi senior secondary school a Jigawa State, Unity Ringim Secondary School. Na yi makarantar diploma ɗina a College of Islamic and Legal Studies, na karanci law a Jigawa. Na yi kuma makarantar allo a cikin SAGAGI, makarantar Malam Ahmadu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin bayanina. Aminu, ta ka shiga Kannywood? Kannywood tun ina primary nake kallon fina-finan Kannywood, sai na ji ina son in kasance in zama jarumi a ciki. To duba da yanayi, ni Allah ya min wani nasibi, duk abin da zan yi kan na je gurin in na kalla sai in ga Allah yana fahimtar da ni da ya masana'antar take. Kawai sai na ɗanyi wani duba da idan na ce zan zama actor a cikin masana'antar Kannywood kamar wuya, amma menene mutum, wace hanya za ka ba a cikin masana'antar ka cewar ka shiga ka karɓu? Sai na ga cewar masana'antar idan kana da wani abu da za a amfana da kai, kamar an fi jan ka a jiki a tunanina, kamar idan kana da kamar kwakwalwa ko kuɗin da za ka iya investing da shauran irin wa'innan abubuwan da za a iya morarka. Sai na ga to ni duk ba ni da wa'innan abubuwan in ba kwakwalwa ba. Sai na duba sai na ga akwai fitaccen marubuci, ni cousin ɗina ne Nasiru Gwangwazo. Sai na ga cewa to me zai hana in zama marubuci, tun ina firamare ma ina gwada labari, har in ne labarin abokanai na firamare sai su ce gaskiya ba ni ne ba, ina na kwafo. Ni kuma na san ba inda na kwafo. Sai na ce to abin da za a kira, na taka na tafi gidan, muka gaisa da maman su. To daman ni dan gida ne, sai nake faɗa mata ƙudurina, sai ta ƙara min ƙwarin gwiwa, ta ce kuma tabbas ita ma ta ga ka tattare da ni. Don haka yana Abuja, da yana gidan jaridar Leadership, yana aiki Abuja, amma da ya dawo insha Allah. A lokacin ma ta mai waya sai ce to shikenan ba damuwa, kan ya dawo ya haɗa ni da wani yaron shi wanda shi ma ina kallonsa a matsayin mai gidana. Ya fara koya min rubutu, tunda na je na yi rubutun ya ce min in gyara nan. Tun daga nan na je na gyara, bai ƙara cin gyara na ba. Daga nan sai ni ba wanda ya riƙe hannuna gaskiya, kuma ya ce da ni yau wane ga wannan na haɗa ka da wane. Kawai dai nakan shiga zuwa na je cikinsu, in na shiga cikinsu tun da ni wayayye ne gaskiya a yanayin yadda in dai kaga za mu yi mu'amala da mutum kawai nan da nan za mu saba da mutum. Na shiga cikinsu ina rubuta labari na, kowa a marubuci ne kai, marubuci ne ni. To alhamdulillah a haka aka dan fara bani aiki, har kuma zuwa yanzu shine hanyar da na bi gaskiya na tsinci kaina a matsayin Kannywood, a matsayina na marubuci kafin in zama continuity. Dan sai bayan na shiga cikin masana'antar kuma sai na juye kuma nake rubutu da kuma ci gaban shiri, shine continuity a turanci. Zuwa yanzu fina-finai nawa ka rubuta? Gaskiya na rubuta fina-finai da yawa, kuma amma ba wani yawa ne da kamar za a ce irin suna da yawan gaske ba, amma gaskiya ba zan iya tantancewa ba, dai in ce kawai dai na rubuta suna da yawa. Kamar za ka iya lissafo su? Sai dai in faɗo wanda suka zo kaina kawai. To me kallo zai so yi? Na rubuta fim ɗin Auren ɗan gwari, na rubuta fim ɗin soyayyar kuɗi, na rubuta fim ɗin soyayyar zamani, akwai
wani fim na ingausa ma hausa ne da turanci wanda ba ni kaɗai na rubuta ba amma ina ɗaya daga cikin marubutan shirin fim ɗin wanda ake ce mai Raven Kid Raino kenan. Akwai wani ma again da na rubuta wanda ake ce mai wa na kama. Akwai fim ɗin da na rubuta shi kuma makarantar farko. Akwai wani fim da na rubuta wanda yanzu haka yake trending shine ake ce mai akwai Allah. Duk waɗannan fina-finan suna ɗaya daga cikin fina-finan da ni na rubuta su. Ka taba fuskantar kantawaye a karɓi rubutunka ba a biya ka ba lokacin da ka shigo harkar? Gaskiya shi ta kantawaye ta kasu kashi-kashi. Amma zan iya cewa kusan kamar amman hakan ne amma ni ba na ganin sa a matsayin kantawaye saboda akwai lokacin ina farko ina zumuɗin in yi rubutu inda an fara aiki da rubutuna. Akwai wani a unguwarmu yake ba kama suna producer ne. Akwai wani fim ɗina mai suna Farida da kuɗina na yi printing ɗin labarin na walar da ƙwaƙwalwata na yi printing ɗin labarin na bashi ya karɓa. Ni na ce mai gashi na bashi ya yi amma bai yi labarin ba ko don a time ɗin yana ganin cewar ban isa ba ban kai ba. Lokacin na fara kuma nema nake yi in ga an yi aiki da rubutuna. Ina jin kawai ni iya wannan abin na fesin a ɓangaren irin wannan abin da sababbi suke fuskanta gaskiya. Akwai wani fim wanda ni na rubuta shi wa na kama na yi continuitinsa. Sannan akwai wani fim na director Nasir B. Muhammad Rumfar Mai Shayi na yi ci gaban shirinsa. Sannan akwai fim ɗin babanmu Adamu Zango Asin da Asin shi ma ni na ci gaban shirin shi. Da rubutu da continuity wanne ka fi so yanzu? Gaskiya na fi son rubutu. Me yasa? Saboda ai shi marubuci babban mutum ne. Idan aka ce mutum marubuci ne to za ka ga duk waɗanda suke manya a masana'antar da su kuke mu'amala. Ana zargin marubuta fim ba sa wani zurfafa bincike, kawai mutum ne yake shiga ɗaki ya rubuta abin da ya ga dama. Me za ka ce akan wani? To, ba za a rasa ba amma dai gaskiya ni duk abin da zan yi sai na je na yi bincike a kan shi. Domin ko wannan fim ɗin da nake rubutawa akwai Allah, akwai alƙalan da na je gabansa mun yi magana da su, akwai lauyoyin da idan abu ya shige mun a matsayina na ɗalibin shari'a nakan zuwa su ma in tantaɓe su kuma a ban shawara da ayaba. Don akwai alƙalin ma da muka ringa maganganu da shi, akwai abubuwan ma da ya gyara mun a cikin labarin wanda na daɗi har yake cewa da yana kallon Hausa fim ai shi ma da sai zai ringa kalla. Na ce in an min izini ai sai in ringa kawowa, ya ce ya min ringa kai mai. To gaskiya ni duk abin da zan yi ina bincike. Ɓangaren abu ne da ya shafi ɓangaren lafiya ina tattaunawa da abin nan kuma again don a labarin akwai magana ko da ɓangaren abubuwan lafiya. Akwai wani abokina da muka taso yarinta da shi Dr. Abdullahi Sagagi na gidan IC, so mai fiɗa ne da ɗinki. Na tattambaye shi dangane da irin ɓangaren abun koda da waye da shuransu don saboda ba na son in yi abin da yake wanda idan masanin abin ya gani zai ce gaskiya ba haka ake ba. Gaskiya ni ina yin bincike kafin in rubuta abin da nake yi. Waɗanne nasarori ka samu? To alhamdulillah nasarorin da na samu, fim ya ban gida, fim ya ban abin hawa, fim ya sa na zama mutum wanda na samu suturu da dama. Sannan fim akwai wasu jigajigai wanda suke aiki a federal government a Abuja. Fim ya sa na ƙara samun kusanci da su kuma fim shine ya zamanto cewar hanyar silata ta shiga jirgi na farko. Duka fim ne ya mun wannan, kaga alhamdulillah an samu nasarori alhamdulillah. Ƙalubale fa? Ƙalubale an same shi sosai don ko yanzu ma da nake kan hiran na kan hanyar towa a cikinsa nake. So za ka iya bayyana kaɗan daga ciki? Ƙalubalen da na samu
gaskiya da farko dai ban samu ƙalubale da gida ba. Mahaifiyata lokacin da ta ji ra'ayi na ƙarfafa mun gwiwa ta neman addu'a a kai, shi yasa na san duk wannan nasarar yana da nasaba da irin addu'ar da mahaifiyata ta ringa mun ƙwarai da gaske. Sannan ƙalubalen da na samu a waje da wani lokaci da ka fara harkar sai ga cewar za ka yi ta zuwa ofis wajen rubuce-rubucen, kai ba ka da kuɗi za ka je kuma ba za ka samu kuɗi ba, haka za ka yi ta zuwa. Wani lokaci har nakan cewa kai ni ba zan haƙura da zuwa ofis ɗin nan ba ne, kawai in zauna in ta rubutu na a gida. Sai wata zuciya ta to in kana rubutu a gida ai wani sai ya ganka sannan zai baka aiki. Haka ne ta haƙura da akwai da babu in tafi. Sannan wani lokacin za ka fara ne da ƙananan fina-finai, wasu ba su da ƙarfi, wasu ɗan abin da za su baka bai ta kara ya karya ba, duba da su ma idan sun yi fim ɗin ba wata riba su samu ba yadda ya kamata saboda ƙanƙantar su. Haka dai ake haƙuri a yi da daɗi ba daɗi, za ga ba za ka samu isasshen kuɗin da za ka abin nan ba. Haka kuma wani lokacin za ka je kana aiki, wani ya ringa shigan ma aikinka, wannan ba zai tsaya iya aikinsa, tun da shi ya harkar fim kowa da aikinsa. To sai ka ga wani ya aikinsa ya shigo ma aiki har ya ringa nuna cewa ba haka za ka yi ba, wanda sanadiyar wannan ya ɓata ma aiki kuma ba za a ga laifin kowa ba sai kai. Na ɗan yi fesin irin wannan sosai kwarai da gaske. Me burinka a Kannywood a nan gaba? Burina a Kannywood a nan gaba, ina burin in zama marubucin da duk wanda aka ce yau Aminu Maude Sagagi ne ya yi rubutu, to ba haufi kawai zai zauna ya kalla, ya san cewar labari ne da zai ƙayatar, ya faɗakar, ya nishaɗantar, kuma a tashi ana godiya ba tare da an yi Allah wadai da wannan labarin ba. Wannan shine abin da nake so in zama a Kannywood a nan gaba. A ƙarshe wani sako kake da shi ga masu bibiyar fina-finanka? Sakon da nake da shi da farko dai ne wa dukkanin masoyana da masoyan fina-finanmu da wanda nake rubuta da wanda ma abokanan kasuwanci na ne suke rubuta fatan alkhairi, kuma muna godiya da bamu lokutan ku da kuke yi ku kalli abin da muke yi. Sannan kuma insha Allah rabbi duk abin da aka gani mun yi ba daidai ba, so ai mana afuwa saboda mu 'yan adam ne, kuma shi ɗan adam ajizi ne, doliya wani abin in kai daidai wani za ka yi ba daidai, kuma wani abin tunaninka ba zai taɓa kama ba sai daga baya ko sai an karar da kai. A ringa yi mana uzuri, kuma ka a gaji da bamu shawarwari a matsayinku na masu kallon abin da muke. Idan an ga akwai yiwuwar a bamu shawarwari, kofa a buɗe take, da Allah a taimaka a bamu shawarwari.